tunda kaga dai ba wanda zai haɗa kai da ma ya maja da kwankwaso saboda sanin hali. Ba kushe shi nake yi ba, amma gaskiya ce wanda mutane ba su faɗi ta ba. Dole in faɗe ta. Kwankwaso yana nasa ajandar. Shi bukatar su kullum a faɗi ya ci gaba da zama jagora. Kuma idan har bai ɗauke zuciyarsa daga kan san zama shugaban ƙasar Najeriya ba, to Tinubu zai aiki wallahi. No two way about it. Kuma ba tsoron sa nake dan faɗi wannan magana ba. Gaskiya ce. To Honorable Abdullahi Tanka Galadanci, kwana biyu yanayin jiki da jini, an san an dan bincike fayil ɗinka ka kwanta jiya ba a ji ka shigo, masu sauraro suna ta cigiya, yau ga ka Allah ya kawo ka. A farko watakila zan so ka fara yi wa masu sauraro magana su ji cewa Tankan ne dai da gaske ya farfaɗo. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah madawakin sarki mai kowa mai komai da ya bada damar har na jiya nake kwance abubuwa na siyasa suke ci min tuwa kwarya wanda na rasa wanda zan magana da shi. To ina wa kafatanin al'ummar jihar Kano barka da azumi kuma barka da sharwa. A yanzu ina nan ne kuma cikin yadda Allah ba zan guce ba akan faɗar gaskiya ko abin da ya dace a siyasa. Mafi akasari abin da yake bata min rai har na nemo ka shi a siyasa arewa da 'yan arewa da talakawan al'umma arewa da suke kuka suke karaji cewa baya musu ba a kyauta musu, shi kullum su ne a baya. A zahiri ba a ban mu a baya ba, amma mun bar kan mu a baya. A zahiri ba a fi mu ba, amma mun nuna an fi mu. Za ka ga abubuwa da yawa da suka fara wannan kadamin nan, musamman wanda ke kan kadami shine wannan maganar ta jam'iyyar SDP. Shi ya Rufai ai ba masu ba, kuma shi kenan dan kawai ya kawo wani tsari wanda yake ganin zai taimaka a al'umma arewa, sai zaman to bita da kulli irin su Nastura Ashir, irin su Sani Obasa ba, irin su wancan Afoma Santan nan mai gashin nan, sai a zo a yi ta zagi Shehu Sani, a yi ta zagi cewa shi irin fayi ai ya taba kaza, ya taba Ayabu, ya taba zagin yan arewa, ya yi mu'amala da Obasanjo, a teku shi taimake shi. Shi kenan a rayuwa ba yadda za a yi mutum ya laifi to ba. Wai suna ganin kamar ana so a yi kitso da kwaikwata ne? Idan ma kitso da kwaikwata ne, wannan tsami ne da ko yake ganin cewa ita ce mafita. Su kuma yan arewa wanda ake san za su iya bin sa ko su fahimce shi ne a zo a haɗa kai. To ba haɗa kan ake so a yi ba, kawai so ake yi a ci mutunci da a gurgunta tafiyar, domin daman tsari ne da yan arewa za a amfani a gurgunta tafiya cewa tunin bai ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya a mulkinsa. To ai wasu na cewa wai kamar dokin ma da aka dauko wani SDP wai gurgu ne ba wai mai kafafu bane cikakku. Wannan duk lokaci ta Hausa ta siyasa. Ko an taba gurgu da an taba dauko doki ba hoto bane kawai. Amma dai muhallin shaɗi shine an arewa sun shirya tsaf, an biya su kwangila suka dauko. Tunan dole sai ya ci gaba da mulkin Najeriya. Kar fa a ce bokan siyasa na shinshin da shi ma tsallaka wannan SDP ne. Ni ba SDP nake yi ba, NNPP nake yi. Duk da ita ma NNPP gurguwa ce, amma dai ina cikin ta, ina tare da abin gida. To amma ku ana ganin taku jam'iyyar ma gaba daya ba ta da wani katabas da abubuwan da suke faruwa a matsayin ta na jam'iyyar adawa, wai kamar ita rakiya take ana jiyo ta shiru wai me yake faruwa? A'a, mu ai gwamnatin Kano muke da ita, kuma daidai gwargwado abba gida yana aiki tsaye gwargwado domin shine gwamna. Amma sauran wasu kusakurai da ake samu, wannan kuma lokaci ne za a iya gyara su. Amma tsari ina son tabbatar da mutanen Kano su ji ni da kyau. Idan har mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso da shi da irin su Atiku da irin su Obi Peter Obi ba za su haƙura da bukatarsa ba don a zo a ci da arewa gaba, to ina tabbatar maka wallahi da kuddata wannan tunanin sai ci gaba. To amma kuma ana zargin NPP tako kamar kawai aiki take wa shi shugaba Tinubu. Ai ne na fara faɗa haka, na tabbatar idan Kwankwaso bai saukar da kansa a siyasa ya haƙura ba, to Tinubu zai aiki. Tunda kaga dai ba wanda zai haɗa kai da ma ya maja da Kwankwaso saboda sanin hali. Ba kushe shi nake yi ba, amma gaskiya ce wanda mutane ba su faɗi ta ba. Dole in faɗe ta. Kwankwaso yana nasa ajandar. Shi bukatar su kullum a faɗi ya ci gaba da zama jagora. Kuma lokacin na ya riga ya wuce. Lokacin rayuwa ce komai da lokacinsa. Amma ina son tabbatar muku cewa maja da Kwankwaso ba za ta yi ba. Kwankwaso ba zai maja da kowa ba. Asali ma ai ga abokin burbinsa na ya faɗa, ya ce su suna cikin jami'in su, wace jami'in ta su. Sa akwai NNPP, sa akwai ta NPP mai kayan marmari, ita kuma wannan mai littafi. Ta yaya za ta bi? Ai tunanin sa ma idan ƙuri'ar da yake ganin sa ya ci wannan 1 miliyan,
a wancan a wannan karan ba da shi ta ba, domin kan mutane ya waye da gaske. Kuma ni yanzu a kwance nake ban da lafiya, amma ina nan ina shirin neman lafiyar. Idan na fito zan ga mutane ko zan mutane su fahimci abin da nake nufi. Ni ba ban badanci nake a siyasa ba, ni ba so nake a bani kuɗi ba, ni ba so nake in kare wani kawai muhibba dan kamar yadda nake ji ina kwance ana yawan zage-zage, ana ɓata sunan mahaifiya, ana ɓata sunan mahaifi. Wace ne siyasa muke kawai shikenan dan an ce gwamnan ka bai kyauta ba sai ka zo ka zagi uban wani? A'a, gwamna na idan an ce bai kyauta ba amma yayi abu a wajen wani, yayi abu a wani waje wanda ko na ku bi ba, shikenan ka fito da muhimman ayyuka na gwamnan ka kuma kowa ya sani. Amma ya koma fagen zage-zage, babu malaman addini, babu attajirai, ba wasu alƙalai, ba wasu mashahuran masu arziki da za su iya magana a daina a Kano. Kuma labarin nan ba a rediyo ake sa ba, a duniya ke ɗaukar sa ake faɗa wani da kaza, wani kaza, wani manemin maza, wani kaza. Wannan irin siyasa ce wannan. Ina za mu je a rayuwa? Wata suke ai dai ku ne iyayen gidansu, wai a wajen ku sai gani daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Babu yanda za a yi kaji an ce dan jam'iyyar Kwankwasiya yana faɗa, yana aibata, yana faɗa wani dan kaza ne, wani dan neman maza ne. Ba ma wannan. Ba mu da adawa mu, ba mu da jajircewa mu. Ai Kwankwasiya nake kuma na san ta. Duk da yanzu na ja mata bayani, yanzu Abba kawai nake. Idan yau Abba ya gama siyasa tana tabbatar maka ni Abdullahi Tanka ya daina siyasa. Dan ban gana na ba. Tunda bukatar siyasa ka taimaki al'umma ka jawo na kusa da kai wanda bai da shi. Amma an koma wani yanayi da kadami cewa idan yau ina da dama da gwamna ba ni da wata bukata sai dai tawa ta wani na babu. Abba ya bada shinkafa, Abba ya bada ayyuka, Abba ya babu abin da bai ba, amma magana ta ki sauka kasa saboda kawai san zuciyar wasu, kuma shi kadai yake yin aikin nan. Duk da kuskure ne a ce kana gwamna ashe baka da wasu makarraban da kai da su. Rayuwa ba ta yi haka ba da girma gwamna. Wai kamar ya kenan. Shine idan kana gwamna, kai a saka gwamna kai ne kai kake hai, to dole a samu wasu subordinates wanda za su rika binka sau da kafa, masu gaskiya, masu inganci, don su rika gudanar maka. A yau a gwamnatin Abba ba wani kwashin da zai ba ka miliyan daya, idan ka tambaye su dalili ba su gaya maka ba. Shin rashin adalcin su ne ko rashin ingancin su ne ya saka ba su da wata hanyar da za su iya yin aiki da gwamnati zai saka musu aiki don su taimaka na ƙasa a ce lallai komai sai gwamna. Gwamna shi kadai shine rabon akuyoyi, gwamna shine buɗe hanya, gwamna shine kula da 'yan makaranta, gwamna shine ba da abinci, gwamna shine ba da tallafi shi kadai. Babu deputy, babu commissioner, babu director, babu MD. To wannan ba shi ke nuna cewa Abban ya tsaya da kafarsa ba? Wannan batu wani zance da ke faɗa duk ba shine abin magana ba, amma dai wannan magana haka take. Kuma babu mai zuwa ya tare mai girma gwamna ga musu gaskiya, saboda kawai ana tsoron cewa an baka madadi. Shi ba haka yake ba. In gaskiya ce da gabar da sai bata. Wa ma za da ba'dal haqq illa Allah. An zo ba ciki. Mutum ne dan uwanka, dauko kai dan ka masa aiki. Ya dauko assistant, ya dauko commissioner. So basically idan ka tare shi da zance na gaskiya zai bi, amma ya baka amana, ya baka wulaya ta al'umma a ce ba za ka iya yi ba, ko kana ko ka shinge me ba yi. Duk kafitanin ba a taba gwamnan da yake bada approval dan a taimaki jama'a idan abu ba, kuma da wuya a sake. To amma dai jiya yau ana ganin kiri-kiri a mazaɓarsa wani ya fito yana nuna yara matasa don mun san su sun yi kokari a siyasar nan, suke kukan cewa ba su karawa. Lamari ne na rayuwar wannan gudanarwar cewa ciyamomi, kansuloli, Kano Proba, Lafiya Jari, CRC, Option A, Option B, duk so suke cinye komai na gwamnatin Abba ya kai. Amma Tanka in aka tafi a haka yanzu magana muke ta 2025, ita ma an so mai cinye watanni a ciki. 27 nan fa kamar yau ne, kana ganin ko za a kai labari? Wannan sai Allah, ko zan ce a gyara ba, amma dai na so sani cewa idan wannan mulki ya kuce mana to kuma mu kiyaye abin da zai same mu, ba na fata haka. Domin aka rasa Abba a gwamnatin Kano an na kasa, kuma duk masu zuwa suna iyo suna karajin Abba muke so, Abba muke so. A'a, ba Abba kake so ba, kai kokarin ka taimaki abin da zai taimaki Abba. Ba ka zo kana cewa duk wanda ya zagi Abba wallahi da mu da shi, da kai da shi kaiwa. Ai idan ni aka zagi ubana gwamna, ni kuma zo rama na zama kare. Amma idan ka zagi Abba ko ka aibata shi, to abin da ya dace shi wannan ya ji duk a jikinsa, ya ji a jikinsa shine kauna. Amma ka zage na zage ka ce da ba magana ba ce wannan hauka ne, sakarci ne wannan. Haka ake siyasa. To amma Tanka kana ta magana cewa abubuwa sun dai bai jam'iyyar taku, kamar rikici na rikici can, ko abubuwa ba sa tafiya daidai. Ba ka ganin ko abubuwan da ba kasancewar yadda yan adawa yanzu ana ganin yadda sanata Barau ke taimako dauke daidai ma a tafiyar taku ga APC. Ai mu ba magana ce ta Barau ba, magana ta Barau lokaci ne,
kuɗi ne da shi yake so ya raba mutane kuma yana raba daidai gurgurdu ba laifi ba ne. Amma batun siyasa da ake yanzu, mu muke siyasa kuma muke kan mulki. Duk wani tsari da ya kamata a yi shi. Yanzu ka ɗauki musamman ni ne SA radio, ni mai girma gwamna ya naɗa wanda zai kula da harkar radio, amma ba na sani ko ina kwance ne, ba na sani da abubuwan da ke. Kamar a sa misali kwamishinan da aka kawo da ana aibata wancan kwamishinan an ce bai iya ba, to wannan kuma da izo ya ɗauko wani gauta, waye gauta, me ya haɗa gauta da gwamnatin Kano. Gauta entity ne daban wanda suke operating on their own, amma kwamishina na information na yanzu shi wannan Abdullahi Waya ya ɗauko su, ya yi musu kwamiti, ya ba su dama, ya ce shi ba gwamna ne ya ce a saka su ba a yi gauta. Shi wani tsohon shi ya manta cewa shi representative gwamna ne, shi ma gwamna ne ba a ministry ɗinsa, domin abin da zai shi gwamna ya kamata ya ce masa. To ka ɗauko gauta ka raya ɗan wani, kuma kai baka raya naka ba, kai baka san naka ba, baka nemo naka ba, baka gaya abin da naka ya kamata ba, amma ka ɗauko ɗan wani ka ce wanda su za ka aiki kawai saboda ka saba aikin ƙungiya. Amma tanka ba gani aga hadda yaranka a wannan waje ba? Hadawa? An ga yaranka fa a wajen nan. Ai ba yara na ba, ko shi da ai shugaba ne. Kuma dan an ga yara na me waya an yi kira su, amma ka kira diddiga kaya ta PDP ta APC wanda ko naira goma ka basu idan siyasa ta taho ba su maka aiki ba. Kuma ake cewa wai sun fara sai da form ina kwance. Ake cewa wai an fara sai da form 2000 naira an ba sai wannan form ba, kai ba memba ne na gauta ba, ko ba za ka shiga gora ba. To sai ne, to ina so in gaya muku da babban murya wanda suke sauraron su. Idan na fito Allah dadin da lafiya ta, zan rubuta clearly by my schedule cewa wannan gautar ba ta cikin lissafi sai na mushe ta, tunda akwai madafin iko, akwai schedules of duties. Ni under my capacity ni kamata in wanda wani ne SSA Radio 1. Wato kana ganin ma shi kwamishina ya maka katsalanda? Wal ko bai katsan da yan collaboration za mu iya magana din da shi ya gaya min gaya masa. Amma kanka kana cikin wanda suka dinga kokawa da shi wancan kwamishina da ya tafi. Wancan kwamishina ba aiki gaza ba, sai dai kawai da baya da shi jawo masa, amma ni ban kishi ba, kuma bai da wani alaka ta mugunta a halayya ko hana wani. To amma aka ce ka bada maki tsakanin wancan da wannan zuwa yanzu a ɗan abin da ka gani, wanne kake ganin cewa abin nan, kana ganin sauyin yayi daidai kuma za a iya cewa gwara jiya da yau? Ban fito na gan shi ba, bai ganni ba, kawai a sama nake ji. So gaskiya ba ka yi wa mutum kai jojin mutum kawai ba jadda kawa. Na ji shi ya san kungiyoyi kuma harkar kungiyoyi yake, to ban zauna da shi ba, bai zauna da ni ba, so ba zan iya bada baki ba. Amma shi wancan na ga iya kwaransa kuma na ga iya abin da ya yi. To daga ƙarshe tanka, me za ka ce gaba da 'yan jam'iyyar ku da ake ganin sun balle su suna cewa suna NNPP mai kayan marmari, da kuma waɗanda ake ganin sun ba ku gudunmawa amma yanzu kamar kun mai da su saniyar ware kamar yankin mutanen ku na yankin Kano ta Kudu? To rigima ce babba, musamman da ka ɗauko wannan magana ta Kano ta Kudu. Kano ta Kudu ba magana suke so a sanin ba, magana suke da shiya. So kaga it is very difficult kai faɗa da mutumin da yake da gunduma, kamar gundumomi ne ta kudu, ta arewa, ta tsakiya. Su gundumar su ce suke magana, ko da kawo da mutane suke fitowa suke zagin kawo, ai sun shirme, ba haka ake ba kuma ita ce siyasa ba. Wanda yake da gunduma ka zage shi a dunkule, kai ka zo a ware, kuma kawai iya magana ka iya rediyo ba a kasa ba. Ita kamar ni siyasa ta ba ta rediyo ba ce kaɗai. In ma Allah ya mun fikira ya mun basira rediyo, to ni dan akwatin dan dangwale in kare in hara, amma ina son tabbatar da jam'iyyar ta mutu NNPP a wannan kadami na ke tafiya. Ina jan hankalin mai girma Rabi Kwankwaso a dawo a gyara, domin faɗa da ɗan gunduma kai kadai rigima ce babba. Kano ta arewa ba tako bace, gashi nan ga abin da babu bice. Kano ta kudu ba tako bace, Kano tsakiya da bada bizai. Saboda haka ake siyasa, mu zo muna wahala. Kana faɗa Madugu tsakiya ta dare. Shi kansa ya sani midfield ta kare, kuma shi kansa shi ma ta kansa yake, domin bai sani ba isnada ko akwai mai littafin ko akwai mai kayan marmarin, kuma in maja ba za su yi maja da shi ba, shi ya sani. Kuma idan har bai ɗauke zuciyarsa daga kan san zama shugaban ƙasar Najeriya ba, to Tinubu zai aiki wallahi. No two way about it. Kuma ba tsoron sa nake dan faɗi wannan magana ba, gaskiya ce. Kuma babu wanda ya sai hana ni faɗa. In dai al'umma kake, ni daga kan Abba a siyasan Allah da Najeriya ta. Muna godiya bokan siyasa Abdullahi Tanka, watakila in hali yayi ma ƙara tuntuɓar ka a zo mana da sabon bashin bakin. To na gode.